Masu sauraronmu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 2,000 a cikin wata uku da suka gabata. Masha Allahu. Hedikwatar tsaron Najeriya ta sanar da hallaka mayakan 'yan tayar da ƙayar baya da sauran 'yan ta'adda a faɗin ƙasar sama da mutum 2,000 da kwato makamai da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Muna jinjina ga sojojin Najeriya. Kanin labaran kenan kuka saurara. Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan sojoji suka samu wannan nasara. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin da haka ne zaka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa sojojin ƙasar sun hallaka 'yan ta'adda kimanin 2,245 a cikin wata uku a faɗin ƙasar. Sojojin su hallaka 'yan ta'addan ne a yakin da suke yi da 'yan ta'adda ƙayar baya da kuma ƙungiyar 'yan ta'adda. Kamar yadda Manjo Janar Edward Buba ya bayyana a wani taron manema labarai a ranar Juma'a. A samamen da sojojin suka kai tsakanin watan Afrilu zuwa Yuni, sojojin sun samu nasarar ceto mutane 1,993 waɗanda aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar, kamar yadda daraktan watsa labarai na rundunar tsaron ya tabbatar. Sojojin sun bayyana cewa sun samu nasarar kwato makamai kimanin 2,783 da kuma harsasai masu ɗimbin yawa daga hannun 'yan ta'addar. A sanarwar sojojin sun bayyana cewa sun samu 'yan ta'adda da iyalansu kimanin 4,582 waɗanda suka yi saranda ga jami'an tsaro. A baya-bayanan dai Najeriya na fuskantar hare-hare daga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da suka hada da ƙungiyar 'yan ta'adda baya a yankuna daban-daban na ƙasar. Da cewa akwai hukuncin kisa na yin garkuwa da mutane a Najeriya, ana yawan samun satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai na kai hari a ƙauyuka, makarantu da matafiya a sassan arewacin ƙasar inda suke neman kuɗin fansa. To masu sauraron mu, wannan shine yadda sojojin Najeriya suka samu nasara na hallaka kimanin 'yan ta'adda da 'yan ta'adda ƙayar baya sama da 2,000 a cikin watanni uku. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon sojojin Najeriya da ma na ƙasashen yammacin Afirka gaba ɗaya. Muna kuma addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasashen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a bangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.